dinga katin baiti na karis yogiyayya kai salati ubangiji na kun habibul wara salama shine abin kiran Musa Isa ka da shi hukuma babban mutum ne karimi kai da kadin shi ya tara girma alai sahabuhu a saka mun su duniya ta himma sharifin musiri nan ne nake fito da abin da kuke ji kuke zumude maula ya mai jambulo tafiyar ka ta shugaba ce faridi har ka sha zaman ka huta kaushin mu ba basire tun da na ƙara gaisuwa ta ku tawo ku je me na kawo a cikin shekara ta 2026 yau na dawo Allahu shine ya yarje da mai cikin masu kiwo neman ma'aiki akwai wahala sa hankali da yawo wani annabi ne isasshe ba dukai bane za ya dauka shine kadai da wanda ya girma mahaifansa babu shakka Allahu ma na jiye mai ban girman da duba iyaka a gaya wa ruhi kwakwalwa annabu ba a mai rabe ka fito ka koda su kai ta ziga ka faɗa shi kadai tsayayye shine ta ruhin Allah ga sunan fayayye da alam da wattinu wal adiyati sun gayan ba alaye kadari guda ne ilahu a kansa yake amo babu waye wai wa zan yaba wa zan fada wa zan kira ba kwani ba wa zana fifita wa zana shelanta kun ba kadarin gwadi ba sanadinsa muke ta begen nan aikin bandora dan baba bai kushe kama bakinka harshenka ba za ya cimmun ba angon halarar ilahiya da kashi ban gane komai ba da marar sallah na Allahu shine zalla muke duba alfarma ce akai ma idan ka so shi ka daina ruruba ka sani dan ya wuce sanka Allah shine yake hubba wani girman sai karimi goyen na halimatul mulki ya san komai a tabinsa aka toya daina babaki ko abin da ya buya zai baka labarinsa kana cikin daki yanzu wallan za a ce wai irin kowa ne a afil kalgi wani kadarin sai ma'aikinmu nutsuwa tsantsa ma'aikinmu daraja zalla ma'aikinmu alfarma sai ma'aikinmu to don haka ne ina bangaren ban girman da me kai mu to kar ka ga kuskure na akan girman da na bawa tsiranmu a ɗayan tawa ya kai damuwa zai kai shi bare ya riske shi du girmar mursali inda du ya tike shi nan yake tashi kolin kololuwa ne bazuli ido karyar ya hango shi daga nan ne kiyama ta samu ganin nesa a domin shi ne mai hankali a gurinsa yake ta hankalta dan ya wuce nutsuwa da ta ganshi ta ƙara fuskanta shi ke sa tausayi ne wani matsayi na keɓanta ya rushe sani na kowa ya danna isassu da shi suke bita da baikun annabin Allah mai kyautar ruhi na mamaki alhayi ka yi mu sunan ka kara ya an rayuwa raki kai ka wuce rayuwa mutuwa a isar ka take ta du aiki in ba kai wai ina Allah bayyanarsa a kai take haƙi ba wanda sai iyakarka ka san na uwa da baban shi ba wanda ya gane yaranka ka san na ilahu dudin shi ba wanda ya burge komai da komai sai kai mai aluta shi mai lallan hakuri mai alu da tabi
mu ka bashi namijin attajiri mai koshin karfi bindigar Allah kai ne ka tarewa Allah faɗa shaja'u kau da me illa fara kunya kaga karshen sa da tsagerin dusuna sallah bi fita kuma fatul kai gundarin kadarin kana Allah adiyo a raka a gaisa ka sanne zumun Allah cikar iko kai ke iko akan kawo kanka wanin ka ba za ya zan farko komai na ji ka iya ka biya mai wayo kai yake roƙo alƙasu musannu mai ba mu baban kyauta kai ake dako na zamul kaunaini ya sayyade sakalai ne tamam gidan tsira kaunar ka akwai jalala wasu ma a hanya sun kife ƙara kadarinka yana da nauyi wane yaro ya take shura manzanni annabawa da Allah mala'ika nan suke tara kash ban so in tsaya ba kaunar annabi ce akwai dadi Allah ka daɗe ni nati kula fici a yabansa duljodi da iyaye malamai na ka ƙara kusanta su da alhadi da mahaifan baba sidin mu duka daɗe su kusanci mai faɗi assalatu wassalamu alaika minallahi ya man hamidallaha haqqa hamdihi adada ma ahsawu kitabullahi madaruban bi haqqillahi fi haqqillahi wa fi maqamikan nuri wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga alhaji mukutar sajida zaki nasidi mai ta kare a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama annabi shine dar